Barka da zuwa tashar Arewa Select TV. Idan wannan shine zanka na farko, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabbin shirye-shiryen da zarar mun daura. Momee Gombe ta karyata batun ɗar da aka danganta da ita, ta ce ba ita ta haife ta ba, kuma ba ta san ta ba ma. Bayan da wani ya wallafa bidiyon wata yarinya a shafinsa na TikTok inda ya danganta yarinyar da Momee Gombe, cewarsa ɗaya ta ce. Kamar yadda za ku gani a cikin bidiyon da matashin ya wallafa a shafinsa na TikTok, ya hakikance cewa yarinyar diyar Momee Gombe ce. Ya ce ƙarya ta yi yayin firarta da BBC Hausa, inda ta ce ta taɓa aure amma ba ta taɓa haihuwa ba, kamar yadda ta shaida ma BBC Hausa. Yawwa, ya sunanki? Ya kuke da Momee Gombe? Mamaki ce Momee Gombe? Mamaki ce fa kika ce? Kin san Momee Gombe? Momee Gombe fa wannan FM na Hausa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a yau zan zo muku da wani sab wanda zai baku mamaki. Momee Gombe dai da kuka sani, Momee Gombe Karyata, Momee Gombe FM na Hausa. Momee Gombe da take ta ikirari ita budurwa ce, ita budurwa ce, ita budurwa ce. Wasu ce jawara ce, ta aure, ta fito waye. To yau zan bayyana muku da ɗiyar Momee Gombe wanda tana under 12 years, ta kai darajar shekara 12. Kun ganta? Tana zaune a nan cikin garin Gombe, tana gidan kakanninta. Yanzu ne na gamu da ita nake tambayar ta. Yarinya ko ba haka bane ba? Kina zaune a ina ne? A gurin kakanninki, ki daga murya, ina so in gabatar masa da ke ne. Kina zaune a wajen suwaye? To kun ga siffar Momee Gombe, kuma kun ga ɗiyar Momee Gombe. Wannan ita ce ɗiyar Momee Gombe, wato first daughter ga Momee Gombe kenan. Momee Gombe dai wannan ta kuwa dauka sani FM na Hausa. Ga ta ga ɗiyarta, wanda kuma bai yadda ba sai ya duba kama. Me sunanta? Me sunanki? Sunanta Aisha, amma ce mata ake Aisha Momee Gombe. Kun san gidan Bahaushe ya kasance har ma wasu na zolaye ta suna kiranta da cewa wai Momee Gombe. Wasu ma Momee Gombe suke kiranta kai tsaye. Ga ya sunanta Aisha Momee Gombe. Yarinya, sunan babanki fa? Sunan babanta Sabitu. Kaga kenan before Momee Gombe ta auri wannan mijin nata da ta shouting da shi a social media, sai da ta auri Sabitu baban wannan yarinya kenan. Da ta zo ta haifa wannan yarinya sai ta fita ta auri wancan, shine wanda ya je ta shouting da ita a social media ya ƙara daga sunanta. Saboda shouting da mutum a media yana saka kai suna. Bili wannan bidiyo. Haka kuma Momee Gombe ta karyata batun matashin, inda ta ce ta bar shi da Allah, kamar yadda za ku gani a cikin bidiyo yanzu. Ina yi kuma fatan alkhairi. Na waye gari na ga abubuwan da yake faruwa a social media, wani ya ɗauko ta yana cin wai ga ɗan Momee Gombe, Allah ya tuna mata asiri wace ce. To maganar gaskiya wani ƴar ni ba ni na haife ta ba. Ban san ta ba ma, ban san daga inda ta fito ba. Sannan aure kuma duk wanda ke bin shafi na ya san cewa ko a hirata da BBC na ce na taɓa yin aure. Dan duk wanda ya fito daga cikin sunna ba zai ɓoye yayin aure ba. Amma maganar na aifi ɗa to ƙarya yake min. Ni har ga Allah ban taɓa aihuwa ba, na taɓa aure amma ban taɓa aihuwa ba. Wannan ƴar ban san daga inda ta fito ba. Kai kuma da kai man haka, ubangiji Allah ya saka maka. Allah ya saka min, in saka aka yi, in ma wani abu ne, Allah ya fi masanin gaskiya. Allah ubangiji ya saka, Allah ya saka mu. Ko kuma masoyana, ina yi muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah bar zumunci, Allah bar soyayya. Na gode sosai, ni ce ta ku har. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabon shirinmu na gaba.